babu abin da za a bar ma. Kaga ya isa, ko kusa, ranka yake tashi mu. Kaje wani ba zai yi wani ba. Ranka da Alhaji, ka tashi mu tafi. ka. To ni kuma Allah ku tunda ne hankali. Ba na so ku ta sai ka da kan ni. Mun je can kai bayani. To wannan ke da yau. Kai tsoron sa ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya. To da bai ci ba da ya zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun je can kai. Kai duniya. Gata zaka. Kayan shaɗa sai ya fara. Gata zaka. Sai da kawai. Zaya mu. Yau. Ba ce ta sai ya diga. Mana Abdullahi. Fito. Kada ya fita. Yau ya san. Malam da gudu zai. Ma ka sa aje a kashe ta. To dama kai ne dan uwan nata ba ne na rage. Wa ke je ba ta gani. Mahija. Dadi, ba abin da zai iya maka aiki. Komai ya riga ya faru. Ba kai tsaron ya zo. Saboda haka ba abin da zai iya maka. Mahija. A yi mun arziki. Ko wata ɗaya ne da cikin kyan. Na ɗan zo ma. Sai da tausayi. Sai da na gaba tattara kan kuɗaɗen nan. Da dai na tattara wani lungu da suke da saka tuki kabari wa da haɗa su ba. Yanzu da yi ma ɗan ba. Ko bisa. A yi mun arziki. Kaga ya isa. Ranka yake tashi mu. Mun je can kai bayani. Ina nake tausayi ko ni. Ina da lafiya. Ina da lafiya. Saboda hukunta. Alhaji, ka tashi mu tafi. Da Allah ku tashi mu tafi. Mu tafi ɗin Ka tashi mu tafi. yaro na yi bai kawo. Ko kusa, wai mu muke jira ne?